Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد أن وندسك سور علينا يومنا وتؤين جوتن ذو الحجة هجرات النبي صلى الله عليه وآله وسلم dubu 1442 wanda ya daidai da 11 ga watan 7 shekara 2020 a shekara 2021 kamar yadda masu bibiya suka sani cewa ina cikin wannan gari na Kano ta Dabo Tumbingiwa ko da mai kazo Kano an fika kuma ba sai na yi bayani ba ko ya san makasudin shigowa ta cikin wannan gari na ainihin wato Kano abu ne yake da alaka da munazara ko tattaunawa ko wani abu wanda ya kama da wannan a sako ya fita dazu da ranan nan na 1 da na 2 wanda shi Abdul Jabbar da kansa yake tabbatarwa da duniya cewa lallai abinda ya fada yayi kuskure kuma ya ainihin wato tuba duk da ba mu saka sautin anan ba dan sani ba kana iya sa mana sautin anan ko masu saurare sa iya jin wato sautin barkatu al'ummar annabi dan uwana masoya shugaban halitta maza da mata yara da manya galin na sake fitowa karo na biyu domin da tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam cewa lallai na janye su na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya kai zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya ya kuma ƙarawa wannan shugaba na sallallahu alaihi wasallam daukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.